Mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Sanata Barau Jibrin Maliya ya tarbi wasu mambobin Kwankwasiyya da suka tsallaka zuwa jam'iyyar APC. Sanata Barau Jibrin ya yaba musu kan matakin da suka ɗauka, inda ya bayyana cewa sun rabu da tafiyar da take talauta mutane da sanya su cikin damuwa. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawan ya buƙaci masu sauya shekar da su mara shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya don ya samu nasara. Masu sauraro kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Barau Jibrin Maliya ya karɓi ɗaruruwan mambobin Kwankwasiyya da suka sauya sheka zuwa jam'iyyar APC. Sanata Barau Jibrin ya bayyana sauya shekar tasu a matsayin wani nufin Ubangiji na samar musu da kyakkyawar makoma ta siyasa. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawan ya bayyana hakan ne yayin taron karɓar su da aka gudanar a Kano. A cewar rahoton jaridar Daily Trust, Barau ya tarbi 'yan Kwankwasiyya. Sanata Barau ya yaba wa sabbin mambobin, yana mai cewa shawarar da suka yanke ta shiga APC ta zo ne akan lokaci, kuma tana da matukar muhimmanci, kuma tana da matukar amfani. Duk lokacin da Allah ya nufi ya kyautata rayuwarka, sai ya shiryar da kai zuwa hanya madaidaiciya. Na yi imanin cewa Allah ne ya kawo ku cikin APC domin inganta rayuwarku. Sanata Barau ya bambanta APC da tafiyar Kwankwasiyya, inda ya zargi tafiyar da haifar da rudani da talauci, yayin da APC ke ginawa, jam'iyyar da kuka bari ita ce ke rushewa, a cewar Sanata Barau Jibrin. Sanata Barau ya soki tafiyar Kwankwasiyya, sannan ya ƙara da cewa mutane da dama sun yi asarar rayuka, dukiya da ma lafiyar kwakwalwa saboda shiga tafiyar Kwankwasiyya, yayin da yake kwatanta tafiyar da sunan Kwankwasiyya wato haifar da talauci. Sanata Barau ya buƙaci sabbin mambobin da su mara shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawan ya kuma buƙaci su ba da gudunmawa wajen ƙarfafa nasarorin APC a Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Taron karɓar masu sauya shekar ya samu halartar manyan jigajigan APC, shugabanni da kuma waɗanda suka sauya shekar, inda suka sha alwashin biyayya ga jam'iyya mai mulki. Gangar siyasar 2027 ta fara zaƙi. An nemi Barau ya yi takara da gwamna Abba. Kawu Sumaila ya haɗa kai da Barau wajen yi wa NNPP barna a Kano. Rikicin Kwankwasiyya ya buɗe wa Barau ƙofar karɓar 'yan Kwankwasiyya zuwa APC a Kano.